بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أجسيا جماعة lokacinmu is very short minutes ya saura nan ga ya kamata 9 o'clock mun ba da shafi kuma yanzu is 8 o'clock already saboda halinmu da mukaddaminmu ya magana kai na jinkirin lokaci shi ya create irin wanga abu. Akwai amana da alkawali gabanmu wanda muka yi kamar idan za mu zamna duka za mu yi kokarin sharhin wannan risala zuwa ga al'umma saboda rijin guda daya li halika man halaka albayyina wa yahya man hayya albayyina. Kowa da kowa ya ga filin original munewa wa muke bi me yace mu, shin halayenmu nan shine wannan abu ko kuma dai mun bar direction nan mun take wani side. Domin an riga an rudar da al'umma yanzu abu ya riga ya rikice, mutane sun samu two-party system ba yadda za ka yi da MPP ya yadda ya bi aikin John Mahama. Duk abin da yanzu suke kan mulki mutane na kukan ga ana ba da hope kamar INEC ya kudin mai da wakai kabin nan yanzu ya shigo a yi kaza. The two-party system create a lot of problem and disaster a cikin al'umma. Sai sa kowane guri kake ya kamata ka defend wannan side ko da waye wani abu cikin wa'annan sawa'an malami ne ko jahili ne ko dan kilbuwa ne wataƙila ma wani su ma mahaukatai ne tun da dai unguwanku ya fito to ku duka ba justice cikin abin nan to shine wurin zaman mu na rayuwar fadin maulidi na shi Ahmad Tijani sai muka ce bari mu karanta risalan da ya aika ma almajiran shi duniya kowa ya gani shi ga abin da ya samu to amma me kuke yi wanda ya ji a jinka very clear. To amma this minute ga kun sarar nan ya duke more than 1.5 hour sannan na karanta 8 pages yau ina da sauran minti 30 how many pages zan yi doki in karanta kuma is about 30 pages wannan littafi. But ala ayi hal tunda Malam Ahmed ya exist yi magana kai zai yi magana kai in ba haka nan ba kaga yau taniya ne tafiran annabi Muhammad yadda ya kwashe mun ga haka nan su kan ya farkata mu ya kwashi to na yi mistake na put on nan yana ganin medicine na da mun kyale shi mun firan annabi Muhammad haka nan da gani irin waɗannan mujizozi na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake son gaya wa umma manzo Allah shine al-insanul kamil, cikakken mutum wanda Allah ya aiko. Bayan annabi Allah bai aiko kowa ba, duk wani mutum da ka gani bayan manzon Allah za ka bi shi ne in ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da ya saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a kuskurensa to lokacin za ka ajiye nashi ka bi na annabi Muhammad domin ranar tashin kiyama Allah bai aiko maka kowa ba sai Muhammadu Rasulullahi, bai tilasta maka ka bi wani ba sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma at the same time manzo Allah da ya wuce ya bar wayanda zamu bi shine ya barwa sahabbai wanda suka karbi addini nan a wurin su ma sun bar tabi'ai su ma sun bar almajiran su ma sun bar almajirai har abin ya zo ya kai kowa ma ya yi kokari ya iya sanin manzo Allah sani na kwarai da abin da ya zo da shi shi ma ya zama abin bi. Don haka alkur'ani ya bude mana wannan hanya fili. Ubangiji sai ce mana wattabi sabila man anaba ilayya, ku bi hanyar mutanen da suka doki hanyar komowa zuwa gani Allah madaukakin sarki. Wayannan mutane a cikin al'umman ga shine wayanda suka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda shi ka'idan mu kenan a fili, littafin malamin da zamu karanta dokan shi fili yake. Wannan magana yana rubuce a masallacin shi kato a kofar gidan shi an rubuta in kun ji na ce ku auna da abin da annabi ya kawo, in yayi daidai ku yi aiki da shi, in bai daidai ba ku yi wasa da shi. Wannan shine sakon Sheikh Ahmad Tijani ya gaya wa duniya. Shi ko Sheikh Ibrahim kasidan sama da ya ta karantawa sannan ya yi tilawa ya bar duniya. Daga cikin abin da ruwaya ya zo ya gaya mana
ya karanta abin da yake cewa idan sara hayrun nasi sirtu wara'ahu. Idan aka ce mana nan annabi ya bi to wurin nake bi, fa in Allah yawma fal masir ba'idu. Da an ce annabi ya stop to tafiya ya kare. To shi yasa inda kuka ji ina bin nan to ku sani ba ni ba, inda annabi ya bi nake bi wurin nan. To don haka in kun ji an bi wani to za a bi shi ne don ya bi annabi Muhammad. Wannan nukuda ya yi wadiya. Wannan risala mun karanta shi, muka zo muka yi magana inda bawan Allah nan Sheikh Ahmad Tijani ya yi wa al'umman duniya nasiha, ya ce yana gaya mana cewa kowa yake yi zunubi shi'umi ne. Idan mutum ya aikata shi akwai hukuma guda biyu za su same shi, guda duniyan nan guda lahira. Ya ce ba yadda za a yi ce ka shata, sai dai ka doki mataki na neman yafewa. Daga cikin matakayyar neman yafe laifi shine idan ka yi wani abu na zunubi ka yi kokari ka yi wani aikin kirki bayan shi. Allah ya ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati zalika zikra lizakirin. Sa'annan hukumar lahira wannan abu biyu ne zai sa a dauke in Allah ya ga dama ya yafe maka. In ba haka ba sai kai kayi abin yafewa, to yin abin yafe wannan sai ya fara fadin ababen da yin su yana sa a yafe maka laifi karkasha na lahira. Sai ya ambaci salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan mutum na yin salatin manzon Allah madauki sarki zai ba shi lada. Har ya zo ya rawaci asa wanda ke cewa idan kai wa annabi salati guda daya Allah zai halicci mala'ika da wannan salati. Mala'ikan zai shiga cikin ruwa na teku, idan ya fito ya kakkabe jikin shi, kowane digon ruwa guda ya fita za a halicci mala'ika da wannan salati. Shi wannan mala'iku duka na digon ruwan nan su suna roƙon Allah ya yafe maka, ba za su saya ba har sai ranar tashin kiyama. Albarkacin salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai inda yake cewa ya ishe ka falala na cewa salati na sa a yafe. Allah madaukakin sarki zai rubuta maka lada 10, zai shafe maka zunubi guda 10, zai daga darajanka 10. Sa'an nan kuma shi zatin kansa idan ya maka salati 10, mala'ikun sama 7 za su yi maka salati guda 10. Sa'an nan bayan wannan duka za ka samu daga daraja da yafe zunubi da kankarewa 10. Daga wurin ne malam ya ce wannan matsayi darajar salatin nan la yukaddaru bi kadrihi, wani bai iya sanin nawa ma Allah zai baka, saboda kowane salati ma guda ɗaya da bawa yayi Allah zai halicci mishi mata a cikin aljanna na hurul hin. To wurin malam ya ce waya fi haza, wannan darajar salati ya isa. To ga gaba page na 9 a cikin risala, malam ya ci gaba da gwada mana ababen da idan kana yi Allah zai yafe maka zunubi. Ya ce wa kaza min mukaffirati dhunub as-salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 80 marra lailatul jumu'a. Yana daga cikin abin da in ka kula da yin sa Allah na shafe zunubinka duka, shine daren juma'a duka ka yi kokari ka samu lokaci na musamman ka yi wa annabi salati so 80 times da hadaya zuwa ga annabi Muhammad a kowane daren juma'a. Idan kana yin wannan Allah zai yafe maka. Ya ce wa yaumiha ba'da al-asr, haka kuma ranar juma'an da kanta bayan sallar la'asar in kana zama kana yi ma annabi salati su 80, wannan kuma Allah madaukakin sarki yana zama sababi na yafe zunubi. Wa yaumiha ba'da al-asr fa inna samanina allati fi laylati tukaffiru dhunuba 400 sana. Yace idan mutum ya zamna daren juma'a yayi wa annabi salati su 80, Allah yana shafe mai laifi na shekara 400. والثمانين التي بعد الأسر تكفر الذنوب 80 سنة. يا سلم كما صلاة ذاك يوم النبي رانا جمعة باين الأسر wannan kuma ana shafe maka zunubi har na shekara 80 baki daya. Sa'an ne ya ce wa min mukaffiratin zunub salatun tasbih, yana daga cikin abin da ke shafe zunubi duka shine salatun tasbihi wa hiya al-mashhura fi kutubil hadis.
ya shahara a cikin littattafan hadisi annabi Muhammad ya kira dan uwan ubansa Abbas ya ce ya Rasulullahi damuwa ya ishe ni, tunani irin ababen da muka yi jiya duk sun dame ni, ko akwai wani abu? Manzo Allah ya ce zan gwada maka wani abu, idan ka yi shi zunubinka babba, zunubinka kankani, zunubinka wanda ka sani, zunubinka wanda baka sani ba, da wanda ka tuna da wanda ka manta, duka Allah ya yafe maka. To sai annabi ya koya mishi salatin tasbihi. Sallah ne ake yi raka'a 4 bayan fatiha da sura zaka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar so 15 a lokacin da kake tsaye, sannan ka yi allahu akbar ka yi rukuyi, in ka yi rukuyi ka yi so 10, in ka tashi ka saya kuma ka yi tasbihin nan 10, sannan ka yi sujada, a cikin sujada kuma ka yi 10, in ka zamna ka yi 10, ka yi sujada kuma ka yi 10, kar ka miƙe sai ka taso ka zamna ka yi 10 sannan ka miƙe. Wannan idan kana yin haka har raka'a 4, manzo Allah ya ce baba ka yi kokari kullum ka yi, idan baka samu dama ba ka yi cikin sati, in baka samu dama ba kowane wata ka yi so guda, in baka samu dama ba a cikin shekara ka yi so guda, in baka samu dama ba cikin rayuwa yi kokari ka yi so guda. Idan ka yi shi zunubin ka babba karami wanda ka sani wanda duka Allah ya yi. To saboda shi a nan ga yana gwada mana abinda mutum idan ya yi sababi ne na aimi a yafe mishi zunubi yadda bai zai sha ukuba ranar tashin kiyama ba. Sai shi ne salatin tasbih. Malam ya ce fala natilu bi zikriha fa innaha kafilatun bi takfir jami'in dhunub min bidayati taklif al-ardi ila mamatihi. Yace ba sai mu yi bayanin dogo game da salatin tasbih ba. Yin salatin tasbihi yana kankane zunubi duka tun daga ran da ka balaga har ranar da ka mutu. Ya ce wallahu zu fadlin azim, falala ce daga Allah da yake ba wanda yake so, falalan Allah yana da girma. Sai ya ci gaba ya ce wa min mukaffiratin dhunub ad-dawam ala qira'ati akhir suratul hashr, karanta suratul hashr ayoyin karshe tun daga law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin لرأيته خاشعا متصدئا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله أما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. كرنت وإن سنة ساعة في مكة ذنبك دكا وأن كجي لاهرة بذابك أخوة. sa'annan malam ya shiga da cewa wa min mukaffirati dhunub subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah mil'a ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima fa yace fa innal marrata alwahida minha tukaffir jami'al dhunub wa tu'minu al-abd min azabillahi ta'ala. mutum ya yawaita fadi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. in kana yawaita fadin wa'annan Allah zai kankare maka zunubin ka baki daya, kuma za ta baka aminci ga barin samun azaban Allah ranar tashin kiyama. wannan shirkin janna koya maka in kai laifi guda abinda zaka yi kenan don ka sha can in kai da yawa fa. malam ya ci gaba da cewa ومن مكفرات الذنوب المواظبة على مسبحات الأشرار. yana daga cikin abinda yake sa a yafe maka laifi shine ka dawwama kana karanta musabbihatil ashara. abinda ake kira musabbihatil ashara wato surori ne za a karanta su 7, su kuma wa'annan daidai ne guda 10. Fatiha 7, kul a'udhu birabbin nas 7, birabbil falaq 7, kul ya ayyuhal kafiruna 7 da kul huwallahu 7. sa'an nan za a karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar guda 7. sa'an nan za a yi ma annabi salati guda 7. sannan za a yi addu'an neman gafara mai iyaye kai da iyayenka guda 7 da neman aminci da sauran musulmi. to sun tattaru guda 10. wanda ke neman yin jefa mini wasu na gaya mishi, domin yanzu ko an gaya maka su ne wa'annan
idan mutum ya dawwama yana karanta su yana daga cikin abin da zai sa Allah ya yafe mishi zunubin shi. Sannan malam ya ce daga cikin almukaffirat zunub shine as-sayfi, akwai addu'a na musamman da ake kiran shi du'a us-sayfi, wannan kuma shi kun bi almajirai sun gaya muku domin lokacin ba zai bani dama ina rubuta waɗannan duka ba. Malam ya ce karanta shi so daya da safe ko kuma da marance so daya yana sha azabin zunubinka, amma wanda ya dawwama yana karanta du'a'u sayfi ba ma za a rubuta laifin ba balle a shayi. Sa'an nan kuma yace yana daga cikin wannan addu'a da ke sa a yafe shine addu'an ya man azharal jamila wa sataral kabiha, shi ma yana nan zuwa karshe idan kana karanta shi za a yafe maka zunubinka. Malam yace fa innal khabara sabata annahu yamu jami'al dhunub, cewa labari ya tabbata daga annabi Muhammad karanta wannan addu'a yana shafe dukkanin laifi. Wai yuti sahibahu thawaba jami'al khalaiqi fi kulli marratin minha wa yakfi haza. Malam yace yana ba da lada na dukkanin halitta baki daya a kowane daya idan ka karanta. Malam yace wannan ya ishe ka. To yanzu za shiga cikin nasiha na biyu. Ai wannan karatu kun ji shi yadda ya ce mu kula da sallah da azumi da zakka, kun ji wannan karatu. Malam ya ce a nan ga wa usikum bil muhafazati alal bu'di min iza'in nas wa idrarihim. Ina yi muku nasiha ku almajirai na, duk wanda ya ce shi almajiri na ne in shehu tijjani, ina yi maka babban nasiha ka kiyaye cutar mutane. bai ce musulmi ba kawai ba, annas, kalmar nas, duk wanda sunan shi mutum to ka kiyaye abin da zai cuce shi. Kalmar al'iza wal idrar, cutarwa, idan ya zo da ma'anar iza shine zagin da zaka zage shi da baki ran shi bata, idan an gama shi guda biyu yana daga cikin kalmar yajtami'ani idza iftaraka wa yaftaraka idza ijtama, in sun hadu ma'anar su guda kowa da ma'anar shi, in sun rabu suna dokan in general ma'ana. Kalmar idrar shine kai abin da zai cutar da shi. To abin da ake cewa zagi wa mutum in general, yace in ka ce kai almajiri na ne to ka kiyaye wannan. Ran da ka cuci wani mutum to ni da kai akwai gabu tsakanin mu, domin hanyar mu na neman yardan Allah ne. Wanda ke neman ya samu yardan Allah to ya kiyaye hakkin bayan Allah. Wannan shine nasiha shi. Yace haka kuma ina muku nasiha wal ba'si an uyubihim wa awratihim. Kowa ya kiyaye neman laifi na dan uwan shi mutum. Kar ka sa ido ko da ka gani. In ma ka ga mistake ka ce ba haka ka gani ba, idon ka yayi haka. Wannan shine nasihan Shehu Tijjani. Kuma ka kiyaye kallon aibinsa, ka kiyaye neman al'auransa, bi ma'ana wani asirinsa boye wanda bai son ya sani to kakka tono. Yace fa innal mushtagilu bidhalika la yuflihu fi dunya wal akhirah. Duk mutumin da ke cutar mutane yake neman aibinsu, yana tone-tone ya defo abinda yake boyayyen asirinsu da ba su son a sani, in ka bari wannan ya zama rayuwanka, Shehu Tijjani ce ba ka sira la duniya wala lahira. Da yake nan gaba ya ce wa usikum bil bu'di min umuri, zai muku nasiha da ku kiyaye wayansu abubuwa min umurin da talwin da wayansu abubuwa. Wayannan abubuwa shine ne kullu man waqa fi amrin minha amatahu Allahu kafira. Wa'anga ababan da zan gaya muku yanzu kun ji Shehu Tijjani yana gaya wa almajiran shi, duk mutumin da ya kiyaye yana yin su to Allah zai kashe shi ranar mutuwar shi kafin. Ko ai musulmin da musulmi yake da almajiran shi amatahu Allahu kafira. Yace kuma min gairi shakkin, yace wallahi ba shakka in kana yin su Allah ya kashe ka cikin kafirai. Wal iyazu billah, Allah kai mana sani. Na farko ababan da in kana yi tabbas Shehu Tijjani ya ce bai shakka ranar mutuwa kafiri zaka mutu. Wani abu kasuratu hidayatil muslimin, kaga farko kaka cuci mutane ko, to amma yanzu kaka yawan cutan musulmi, to wannan yana sa ka mutu kafiri ba wani makawa. In dai musulmi kake cuta
to ranar mutuwa an zuwa da imanin ka mutu ba imani. Na biyu al-iksaru min az-zina min gairi tauba, mutum ya yawaita yin zina kuma baya tuba, to tabbas ranar mutuwa an zuwa da imanin shi mutu kafiri, in ji Shehu Tijjani. Na uku id'a'ul wilaya bil kazib, mutum ya yi da'awan cewa shi waliyi ne alhalin kuma karya yake. Ya ce duk mai wannan hali ya mutu kafin. Na gaba al'intisabu lil mashiqati bi gairi izini, mutum ya yi da'awan shekuntaka ba da izini ba. Ai yanzu ana Shehu Usman yana jin daɗi, wanda kan kira shi Malam Usman yana kowa na kira na Shehu Dubai yadda yake. Don Allah su ake yi wannan abu. Yau wani dalika ke yi? To a wurin wasu ka koyo nasu tijjaniyanci ga sakon Shehu Tijjani. Duk wanda ke yin wannan abu in ji shi, ka ji fa wai ranar mutuwa bai shakka ka mutu kafiri in baka tuba ba. Na gaba التأمل الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم بحكاية قوله mutum ya yi da gangan ya kirkiri karya ya dangana wa annabi Muhammad, she kai ka karbo wannan labari kana bayarwa ka mutu kafin. Ba wanda ya kawo na ba wanda ya karyan ba, shi da ma fal ya tabawa a makada minan nar. Kai da kake doko wannan hikayen karyan da aka yi ma annabi kana bayarwa, ranar mutuwa an baka yi hankali ba shi ka mutu kafin. Shi yasa Mr. Chairman, yin hadisi bai tabbata ba la asala lahu. Me kake so? In kana karantawa an ce maka ka bari ko ce ka continue. Idan ina son ka me ya kamata yi maka? In kana son kanka me ya kamata ka yi? In kana dangantaka ga Shehu Tijjani ga wasicar shi, ga nasiyar Shehu Tijjani. Shi yasa wanda yana gaya mana hadisi in bai tabbata annabi ya faɗi ba me ya kamata mu yi? Wannan yasa muka ce ku yi wulgi da wa'ancan ba su tabbata ba. Saboda mu almajiransa ne kuma abin da ya ce mu yi kenan. To ta kaka kake da awan in dangantaka zuwa gare shi kuma ga abin da yake faɗi, ku ji hasalin abin wai ka mutu kafiri kuma bai shakka. Ku gaya muna abin da annabi bai ce a yi ba a cikin wannan magana. Na gaba al-inhimak fil ghibati wal namima, mutum ya nuta a cikin cin naman ƴan uwan shi mutane da kuma gulba. Ya doki maganan wannan ya je kai ma wannan, ko da wannan ya tashi ya faɗi maganan shi na aiki bayan shi, ya ce wallahi in kana yin wannan baka bari ba ka mutu kafin. Bila tauba ko ya ce fa hazihi umur, wa'anga ababen gada na gaya muku yuqta'u li sahibiha annahu yamutu kafiran walau amila ma amila. Yace duk mai yin wa'anga ababen gada na ambatan ga wallahi an hukunta a halaran Allah cewa mai shi kafirci zai mutu a cikin kafiri kowane aiki ya yi sadaka kamar me, ya yi littafi kamar me, ya gama duniyan ga duka da wazi, idan yana yin wa'annan ababa bai tuba ba ranar mutuwa kafiri zai mutu. Ya ce walau amila ma amila illa an ya tuba, sai dai in ya tuba. Wa inna ma yuhtamu lahu bil kufri idza bakiya musirran ala zalika, za a cika karshen shi da kafirci ya mutu arne in ya saura ya continue yana yin wa'annan ababa hatta mata wal iyaz billah. Allah ya kiyaye. Nasiha shi na gaba, wa usikum bi taharatil qalbi, ina yi muku nasiha ko almajirai na ku sarkake zuciyarku min al-gilli, duk wani kofi da kake ji na raci tsakaninka da dan uwanka in kai almajiri na da shauci jami'ai ce rai wal hakdi, bacin rai da damuwa da kake ji ma dan uwanka yar akan wa yake fadi akan yan tijaniya alal muslimin. Duk wanda ka san musulmi ne amma akwai wani abin baci a zuciyanka kana shi ka cire ka ya, domin matukan kana jin wani abu a ranka game da shi to lahira an sai da ku, wanda duka kuma aka sai da shi kuma ya ji shi. Domin ya kaji shi ce a yi man musiba uziba, wanda duk aka ce za mai hisabi lahira to ai mai azaba.
to kai da wani kuma akwai takasansan kai sa an kaki cirewa a sai da ku in an sai da ku ko kun shata domin sayuwan misalin kurum ai azaba ce Allah ya ji tausayi to saboda shi ya ce a fidda alhikdi alal muslimin fa inna man tahallaka bi zalika la yuflihu abada duk mai jin bacin rai da dan uwan shi musulmi abinda ake ce masira lahira ba shi ba samu wannan sira wannan shine sako shi tijani wa al'umma wa usikum bil bu'di an su'i zanni billah wa bi ibadillah ina yi muku nasiha almajiraina ku nisanci mummunan zato ga Allah ku daina mummunan zato kuma ga bayin Allah ku daina wa bi ibadihi almu'minin fakad qala sallallahu alaihi wasallam hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hasalatan laysa fawqahuma shay'un min alkhair husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah akwai hali guda biyu babu alherin da ya kai su a wurin Allah shine kullum mutum ya rika kyautata zato tsakanin shi da Allah ya kuma kyautata wa bayin Allah zato ya ce sa'an nan kuma bayan shi akwai hasanatani laisa fawqahuma shay'un min ash-sharr su'u zanni billah wa su'u zanni bi ibadillah tabi'a guda biyu ba mugun abu na sharri da ya kai su shine mutum ya rika muna na zato tsakanin shi da Allah da kuma ya rika muna na zato da yan uwan shi musulmai duk wanda ke da wannan tabi'a to shine mai sharri na karshe ka san kyakkyawan zato ga Allah duk lokacin da ya saba mishi ka yadda rahaman shi ya fi sabon ka girma amma kar kai kaman kai na ce yafi yanzu dai ina jin kunya ma ban iya fadi kuma la ka muna mai zato masu wazi inna Allah shadidul iqab wuta za sa ka tunama dubu no gafuru rahim kuma of course gafuru rahim kuma ilamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah nabbi ibadi anni ana al-gafuru rahim wa anna azabi saboda shi yasa mu'mini ana so ya yawaita ya kyautata zato akan abin da ya riga ya wuce sawa'an mai kyau ne ya kyautata zato Allah ya kalli mara kyau ne ya tuba ya kyautata zato sannan kuma ya kyautata zato wa bayin Allah in ji shehu tijjani idan kana munana zato gare su to ba wani mai sharri gare ka ko da magana zai faɗi yi mishi tawili the best one a ba haka yake nufi ba in ma haka yake nufi ba da ni yake ba in ma da ni yake watakila ya faɗi aibina ne don in gyara try ka samu mishi better solution amma maganan da yake cikin iska ma ka zagaya shi an ka zo ka dibiya wa kanka ka iya ka kwana kai baka san su ba ai su yi haka ba da kowa suke ba da shi suke no dan muridin shehu tijjani ba tabi'an ka ba malam kana bin tijjaniyan gaskiya wallahi duk wanda ba wannan halin shi ba tasbahin shi ba komai bane ku ji gaya muku gaskiya mu je gaba yace wa usikum bil bu'di an akli al haram shar'an ina muku wasilci da kakkausan murya ku nisanci cin haramun da shari'a yace abin ga haramun duk abin da shari'a yace haramun ne sai tijjani ce muridi na ya rabu da wannan yace fa innal mudawim ala dhalika yahbitu amalahu la mahala anan ina ganin akwai printing mistake wurin nan zai iya zama fa inna man dawama ala zalika wanda duka ya dawwama bisa kan cin haramun shehu yace aikinsa ya habitu amalahu yana bata aikinsa ne la mahalatan ba shakka ko kuma yuqbatu amaluhu aikin shi tana lalacewa ana ba ta aikin ba shakka ya ce annabi muhammad ya ce layaci anna aqwamun yawmal qiyama za a kawo yasu mutane ranar tashin kiyama ma'ahum min al-asanati amsal al-jibal al-tuhama sun zo da aikin kirki kamar babban dusin da ya fi maka girman dusi a duniya cikin idonka saboda wani dusi ne a wani unguwa hatta iza ji biha har lokacin da za a kawo aikin su na kirkin nan a gaban Allah sarat haba'an mansura aikin kirkin gaba daya mai girma kamar dusi she zama kura da iska ya buga shi su wasi qalu ya rasulullahi sif lana haula
sai sahabbai suka zabura suka ce ya rasulullahi su wane ne za su zo da irin aikin kirki kuma ya zama kura ka gwada mana sifansu inna nahsha an nakuna minhum muna tsoron kar mu zo irin su kenan muwo fakala sai annabi ya ce amma wallahi na ransa muku da Allah innahum kanu yasumun a duniya suna azumi wa yusallun suna sallah wa ya'khuzuna wahnan min al-layl in dare yayi ma ba sa bacci suna gajiya don ibada walakinnahum sai dai halin su idza laha lahum la'ibun min al-harami wasabu alayhi idan sun wani dan samu chance na dukiyar haramun pap suna fisgewa ne sallan azumin kiyamun lailai oho Allah ba ruwan shi kaga tun da kayi an rubuta amma da ka ci haramun yadda ka san ka ajiye wani abu babba wani kwari ya shiga ciki yana ci a wajen ya bar maka sai amma da an zo an doki shi a tadda shi fata-fata ba komai to haka cin haramun ke yi ma ayyukan kirki almajiran shehu tijjani haramun ba kayan kuma malam ya ce fa'ad hadallahu ahmalahum wa kazafahum fin nar wa'annan mutane haramun nan da suke ci Allah ya rusa sallansu da shi ya rusa azumin su ya rusa kiyamun lailin su ya tattara su ya jefar da su a cikin wuta mala ya ce summa innal harama wa in amma al-ard kullaha falahu ahwalun fi ta'lili ala hasbi ad-darurati wal ahwal wai almajirina ku ji da kyau ko da yake yanzu duniya haramun ta riga ta tattara kowa duniya cikin sana'an kowa kamin ka zo haramun akwai trouble a zamanin shehu tijjani ke faɗi wannan ya ce amma duk da haka akwai ways and means to avoid it wato ya zama komi shi sa ka ci ba komai kai ba don tijjaniya ba ya ce wasu yuzkar fi ahirin wasiya insha Allah taujihun ma ya tanawar min zalika ya ce malai ce ku yankuri in na zo karshen wasilci na zan gaya muku hanyar da za a bi a survive lokacin da haramun ya shafi duniya duka baki daya in Allah ya yarda gashi kuma za magana cikin kunni na lokaci na ya kare amma abinda ya fadi a cikin karshen wasilci sai sa mu ajiye shi a haka wata rana zama ya kama mu kuma mun tashi daga wannan wuri ya kamata kowa ya ji tijjaniyan cewa tijjani haka mukaddam yake yi ko haka haruna yake yi ko haka daji ke yi ko haka kai kake yi ya so masu hayaniya wallahi ina son faɗi wannan ne saboda tourism na biyu na farko mu da muke tamam muna yin tijjaniyan to ga yadda take in haka muke yi to mu shine in ba haka muke yi ba wallahi mu ba shi ba na biyu masu zagin bawan Allah waliyi mai irin ma mutane shi irin wannan wasilci su ji tsoron Allah su janye domin in ba haka nan ba za su jefa cikin kansu cikin halaka ya saboda Allah abin nan da kuka ji aka ce wai malami abin da yake gaya wa mutane su kenan don Allah akwai in baka yaba shi ba za ka zage shi jama'a in baka yabe shi ba za ka zage shi wannan shine karshe mu jin tausayin su muke yi domin zagin waliyan Allah man adali waliyan fakar azantuhu bil harb yaki da Allah shi kawo musiba yayi yawan ba saboda shi Allah ya kiyaye amma da kun bar na kare pejin ga da kun gyara wa usikum bil buri amma dana alayhi an-nas al-yawma wa anqabu alayhi wa amma jami'ul afaq al-ard illa nadhrun qalil min al-halq wa huwa mu'amalat bil gish yace ina muku nasiha almajirai na ku ji wanga magana da kyau ku nisanci abin da sauran mutanen duniya yau duka suka fada a ciki kowa da kowa yau ya fadi cikin wannan trouble shi dai kaɗan daga cikin mutane wani trouble ne ya ce shi ne albus zamba a wurin mu'amala ko da mota zai sayar maka in breaking bai da kyau bai gaya maka in ma ya zama dole ya sake shi je shi fake one ya sa maka don tijjani a baya in kai haka baka ba shi tijjani kowa
kowane abin da sunan shi algus ya ce ka kiyaye. Domin me yasa kake yi ne neman yardan Allah ka je kusa da annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce man gashi na falaisa minna, wanda ya mana algusu ba ni maka. To yaya za ka yi algusu kuma kana tare da manzo Allah? Ba ka samu. This is his message. To amma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokaci na ya riga ya kare, sai sa ban so ku fara ba don na san na fara ban zuwa koyina. Amma ala ayyi hal wannan message ya kai ga wanda ke tamashi muridi ne ya ji abinda shugaban shi ya sa shi, su kuma masu zagin shi da jefa mai maganganun yama su ji tsoron Allah, su ji abinda ya ce mu musulmi su yi. Idan wannan irin na annabi ne to su zo mu da su mu yi tare, in kuma ba irin na annabi bane to su proof ma duniya. Ya ishe ka an hana kar a zagi Abu Jahal. Manzo Allah ya ce ya tikum ikramatu mu'minan la tasubbu aba fa inna sibab al mayyit yuzi al ahya wa la yasri ila al mayyit. Da ikrama dan Abu Jahal ya musulunta, annabi ce ga ikrama dan Abu Jahal zuwa zai zo muku yana mu'mini, daga yau kan kowa ya zagi ubansa. Kuma zagin mamata ba su ji suna lahira, amma masu rai suke ji ransu na bata. To in an hana karka zagi Abu Jahal, baka sai da zagin kai na iri na ba, wannan ni da kai hanyar guda, sai ka wuce ni sai malamai sai shehunai sai waliyai. Da aka kyale masu zagin waliyai sai aka samu masu zagin annabi har da masu zagin Allah. Baka ji mala'iku su ma suna shan nasu kwanan gaba. Al'umma annabi Muhammad, you people have to be extra careful. Yanzu wannan shine karantarwar wannan malami. Don me za ka ɗauka tasba ka sa wuyan ka kana irin abin da kake yi, ka tama wai kuma kana tare da shi. Ba shi, ba ka, shi. Ya yi dama kai ka shiga kasa. Inda ka yi hagu ma mai bukun ga wani kasa ka shiga. Sai sa magana ta riga ta kare. Allah ya ji tausayin mu, ubangijin Allah ya maimaita mana irin wannan zama. Muna tawassuli da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukatunmu na alheri Allah ya biya mana. Kalma guda zan faɗi na karshe nan ga ya ce idan Allah ya kai shi karshen wasiya ya gaya maka way to dodge yayin da duniya ko ina ya shiga cikin haram. Ka san abin da ya ce wurin nan, idan garin musulman garin duka kowa na mu'amala da dukiyar haramu, karkashe komai wurin shi, karkashe mai komai. In ka samu asanci ka je wurin arne ku ciniki domin shi komai shi halal ne. Amma cikin kudin musulmi ake samu haramun da ba haramun ba, karkashe komai wurin shi, karkashe mai komai. In ka ga garin kowane musulmi halin su kenan ka bar garin dole. Abin da ya fi da shi ainihin malike ne koma fas. Shi ya practice wa gabu practical. Abin da fi da shi garin da aka haife shi kenan ya move ya fi fas. Saboda fas lokacin duk garin malamai ne, kowane gida biyu ka samu wani babban malami. Sharrin garin na da dan karanci. Abin da ya koma shi fas, in kana so ka sa abin da ya koma shi fas. Ya je zamna wuri har ya karasa rayuwar shi. Sannan ya ce idan ka kasa move ko kuma inda ka je ma haka nan, ka je nan haka nan, abinda akwai she ka tashi ya zama maka dole ka ci abinci, shi sa dole ka yi mu'amala da mai haramu. In ka samu abinda zai ishe ka is finish. Shi sa zamanin da muke cikin ganin Tijjaniya bai tara kudi ya gina gida fa. No. Yana neman kudin da zai ci abinci ne, yadda mai jin yunwa ba abinci shi alade. Ya zai yi? Zai dan cika dan ko? In ya koshi sai yi mai? Sai ya bari. To haka yau ya kamata ku zama. Duk kudin da kuke nema za ku nemi ne only for survival, not for extra. Yanzu mutane sun fara, yanzu watakila Rabi'a ya ci Tijjaniya shekara 50 da wuce, yanzu ya fara ganin wani abu daban ciki ne. Rabbana atina fid dunya hasana ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها، انت مولاها فنعم المولى ونعم النصير.
wayanda suka fito nisa Allah kuma da su lafiya Allah ya muku albarka duka baki daya da mu da zuri'an mu Allah mana albarka marasa lafiyar mu malam Abdullah Mr. Ben Allah ka ba su lafiya malam Saidu Allah ya ji kanshi Allah sa ya huta malumman mu iyayen mu suna gidan gaskiya albarkan manzon Allah Allah ya yafe musu zunubansu Allah ya kai su fadan annabi Allah ya sa mu hadu da annabi muna masoya masu kaunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukatun mu na alheri duka Allah ya biya abinda muka aikata na kuskure Allah ya kiyaye mu da muke fadi ba mu yi Allah ya ba mu ikon yi masu ji Allah ya ba su iko su aikata wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin jama'a takbir jama'a masha Allah shehu babban shehu